Tabbata ku fidda wayan kiman dan mu tabbatar kina da nambar haba. Wannan yi har damar bacci ya samu wannan kuma ma baya ji ko yi wasu ne haka gaskiya ne wannan babba ne babban mai arziki ne amma zai ci wannan zai Barau to bara dai barau kai mana kai barau ne ba banda Allah wannan ai wannan shawun barau ya fita ka kai shawun barau ya fita ka wannan menene ke rau ai ba barau bane ka kai kin wallahi na ga ka isa ka bada Muhammad ba Allah ba